da Allah yanzu ka sai waya ka sai waya ta 40,000 a ce ba ka samu da data me dalili? To aka gane wani abu, wannan rayuwar ta duniya fa komai dan lissafi ne. Za ka iya sayar min da wannan wayar taka? To za ka siya. Za ka siya. Za ka iya sayar min da ita? Zan siyar maka. Nawa zan siya? Ba 110,000. 110,000 sai a cire 75,000. No kenan. A cikin 25,000. Wai 25,000. Ka lissafa kanin na ya ɗauka kayayyaki yau kaji. To ka siyar a haka? Ka siyar a haka? 25,000 ɗin? To sai dai mu tafi kasuwa da kai dan jagwale mata kuɗi. An siyar hakan sai in siyar ma. Amma wayan na ga rikon cajin ta yi over, ni kuma gaskiya bana son waya mai rikon caji. To wannan zan ce gaskiya ina tunanin kai